Ina son na fara rubutu, amma ban san ya zan yi ba. Ina so na zama marubuciya, amma ta wace hanya? Marubuta suna burge ni, amma ban san ya zan yi na fara rubutu ba. Ku zo, ku matso kusa. Da wacce ta fara rubutu ba ta yi nisa ba, da wacce take jin tana so ta fara, da ma wacce ba ta da sha'awa. Duka wannan saƙon naku ne, domin maybe idan kika ji za ki ji sha'awar cewa ya kamata ke ma ki fara rubutu. Da fari, ki ji a ranki cewar za ki iya rubutu, kuma za ki rubuta abin da makaranta suke so, kuma za su karanta shi. Sannan yana da kyau, a matsayinki na marubuciyar da take so ta fara rubutu, ki sami ilimin abin da ya shafi ƙa'idojin rubutun Hausa. Kin san me yasa na ce haka? Da ke da za ki fara yanzu, da marubuciyar da ta jima a duniyar rubutu, da marubutan da suka shekara aru-aru suna rubutu, duka ana samun ƙalubale a kan abin da ya shafi ƙa'idojin rubutun Hausa. Inda ya kamata ki tsaya, inda ya kamata ki huta, sai ki ga duk ba a nan alamomin suke zuwa ba, wanda hakan yakan sanya gishira a wajen karatu. Ƙa'idojin rubutun Hausa suna kawo tasgaro ga tarin marubuta da yawa, saboda duk kyan labari, duk kuma daɗinsa, armashinsa yana raguwa ne idan har babu ƙa'idojin rubutu. Amma fa idan ya faɗa hannun waɗanda suka san ƙa'idojin. Idan taƙamarki cewa fans ɗinki za su karɓi rubutunki a duk yadda kika dama za su sha, haka kuma masu YouTube channel za su karɓa su karanta, to fa wani hanzari ba gudu ba. Duk ranar da suka karɓi rubutunki, suka sha wahala wajen karatu, to gobe fa ba za su dawo ba. Domin duk daɗin labarinki, su ma suna son su yi karatun da za su yi shi a cikin armashi. Kin ga matsayinki na marubuciya, kina buƙatar ilimin ƙa'idojin rubutu. Ba ga ke sabuwa ba, ba kuma ke da kike a duniyar rubutu a yanzu ba. Wannan saƙon na kowa da kowa ne. Kuma a matakin farko, idan har kika jure kika koyi ƙa'idojin rubutu a matsayinki na sabuwar marubuciya, to fa zai taimaka miki ne domin za ki saba da su. Ba wai sai kin yi nisa a duniyar rubutu ki zo ki koye su ba, wanda yana daga cikin abin da yake wahalar da marubuta a yanzu da dama, saboda a baya ba su koya ba. A yanzu kuma idan ka ce za ka koya, suna da wani sha'ani, saboda suna da rikitarwa. Wanda ya iya su ma a wani lokacin rikitar da shi suke yi. Matsala ta biyu ita ce, idan labari ya yi daɗi, kuma sannan ya yi ma'ana, wani lokacin kina zaune a matsayinki na marubuciya, za a turo ɗalibai daga makarantu su yi research a kan rubutunki. Ta yaya ɗalibin da ya karanci Hausa, ko kuma yake karantar Hausa, wanda zai yi research, ki ɗauki littafi ki ba shi wanda babu ƙa'idojin rubutu a ciki, ko sun karɓa, majority ba sa amfani da shi, za su ajiye shi ne su nemi wani. Dalili da babu ƙa'idojin rubutu, idan kuma suka matsa za su sha wahala a kan aikin. Kin ga ƙa'idojin rubutu babban mataki ne, ba ga marubuciyar da za ta fara rubutu yanzu ba, ba ga marubuciyar da take cikin duniyar rubutu ba, duka kowanne ƙa'idojin rubutu zai masa amfani. Ku biyo ni a fitowa ta biyu, domin jin wane mataki ne ya kamata marubuciyar da take son fara rubutu ta fara da shi. Kun dai ji na gaya muku mataki na farko, wato ƙa'idojin rubutu, wanda ba marubuta sababbi kaɗai na taɓo ba, har ma da tsofaffin. Don haka idan kin san kina da matsalar ƙa'idojin rubutu, ya kamata ki gyara ta tun yanzu. Ku jirace ni domin jin me zan kawo muku.